Alhaji Sani Sa'idu mai siminti, wannan dattijo kullum muna tare da shi a wannan majalisi. To wannan dattijo ya haifi yaya masu albarka. Daya daga cikin yayi shi Alhaji Sani ya aiko da gudunmuwar kudi naira 200,000 wa marayu. Sannan akwai wasu bayin Allah, akwai Ahmad Jingi Adamu, akwai Suleiman Halilu, akwai Sheikh Salim Muhammad kenan, shugaban gajeruwar gajiyayye Abuja na karkashin ofishinsa. Akwai Alarama na su dan malam yanzu da ya karanta mana Alkur'ani. Akwai Awwal Rabi'u Rigaciku, akwai Alhaji Adamu bari mu tsaya nan tukuna. Wanda mutane da lissafa kun lura yan kwamitin marayu ne, membobi ne na kwamitin ne marayu, su ma suka ce bari su ba da gudunmuwar su na marayu. Da yake ha babba ha karami wata ranar da hasa da ya kan samu, sun ba da kowa gudunmuwa naira 20,000. Su biyu wato su biyar kenan sun ba da gudunmuwa ta naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Adamu fiye Gombe, muna ce masa farin jakada. Ina Alhaji Adamu babban fiye na bike zai jama'a su gafiye a takbir. Shi wanda duk da ka gaishe aikin alheri za a yi, ko ya kawo sako ko ya zo da sako. Alhaji Adamu fiye ya aiko da mamalawi da gudunmuwar kudi naira 250. Saboda haka gudunmuwa da aka samu yau naira $2,800,000. Akawun ɗin marayu karamanta 000-455-3753. Zan maimaita 000-455-3753. Banki Jais. Account name Jibius Offers and Less Privilege Foundation Abuja. Allah ya muku albarka. Daga cikin baki da suka halarci wannan majalisi a yau akwai Shehu Abubakar Nuhu. Shehu Abubakar. Ina Shehu Abubakar. Yawa dan mike kada saboda muna so masallaci su gaba kwansu. Dan mike tsaye kada. A takbir. Sannan bayan Alhaji Shehu Abubakar akwai Alhaji Nuhu Abubakar. Ina jin tare suke. A takbir. Akwai Alhaji Adamu Muhammad Manga. Alhaji Adamu Muhammad Manga fiye kenan. Na'am. Sai farfeso ba bako bane a wannan majalisi, uba ne a wannan majalisi. Shi ba bako bane, uba ne yana cikin iyaye na wannan majalisi. Farfeso Abdullahi Sale Al-Bakisani Al-Maki Al-Madani Al-Kashinawi Al-Kanawi Al-Daurawi. Shi ma yana kan hanyar sayin Allah ya yarda ta wucewa wajen gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan shekara. Allah ya karba mana. Na'am. Za mu tashi a cikin suratul Tauba. Masha Allah. Laysa 'ala dhu'afa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laysa 'ala dhu'afa sarki yake cewa laysa 'ala dhu'afa, babu laifi akan masu rauni. Ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai kama hanya zuwa Tabuka,
ma'ana mun yi bayani akan Tabuka da yadda ta taso da yadda ta kaya. To a lokacin da ake yin shiri na wannan doguwar tafiya zuwa ina to akwai waɗanda suke da rauni duk da haka suna son a je a yi wannan yaƙi tare da su sai Allah ya ce a laisa ala du'afa babu laifi akan masu rauni su ne masu rauni da ake magana akan su anan marasa marasa lafiya wanda yake gurgu kuma gurguntakar tana da tsanani yadda an ce a je a yi yaƙi tare da shi abin zai ba da wahala. Kuturu wanda kuturtantakarsa ta kare da aka ce a je a yi yaƙi da shi za a wahala. Tsofaffi da an kai girma wajen shekaru magana ce wanda da ƙarfi ta kansa sai ƙarfi da suka gobe ta fita buga a wannan hadisi ba mata adalci ba. To sai Allah ya ce irin wannan babu laifi a kansu shine laysa ala du'afa wala ala al-marda haka da marasa lafiya saboda addinin musulunci addini ne yake tafiya da baito da rahada mara lafiya aka ce masa da zai je jihadi da jiya jikin da zai ji ko ya tsere ji sai Allah ya ce waɗannan su ma babu laifi a kansu laysa alaihim haraj babu da ke da masu zai jihadi ba sannan ce wala an yajuna la yajidu da ma yunfiqun haka nan talaka da yana ce ku je wannan jihadi tafiya ce mai nisa da kaji ya yi ta yana da buƙatar abin hawa da zai hau ko da kuwa za a riƙa sharɓe zai ne tsakaninsa da wani wanda ba ta gagara na'am yana da bukatar abin da zai rike a matsayin guzuri na abinci bai da shi yana da bukatar abin da zai lambar wa iyali a gida bai da shi to shi ma irin wannan idan aka ce sai ya tafi jihadi an masa adalci ba masa adalci ba shi ma sai Allah maka kusa sarki ya ce ya aini wato aiki masa ba sai ya zai ba sai ya zai jihadi ba wannan ka fada ana ba ya gara da wannan mutum da yari ake yi aka rawa kalla aka rawa da ya bayi ta sanyi abin da yake da ana rawa da ba saboda ganin da shi ya yi da sai da tafiya za a fara karatu ana raba da malam da cikin gobe sai Allah ya tsara raba ya cikin gobe sai ga ce to suriya da ta yayi zai ci gauri masa isa sai ba na raba a wannan majiri yazo sai ga tara da rawoyi da kasa to sai ga wanda yake shugaba da rawoyi da kasa gaba daya sai ga shi yayi sai ya ga ce to shi ba ta dare Allah ta kara mana da rawar da ta Qur'ani mai girma wanda sai ke nuna tafiya ta ci gaba da aka ci da ruwa Allah raba guda ɗaya ba za a samu ba amma yanzu mafi yawan wata sun da ke gaya kasa da duma da san Qur'ani sai da ga Allah raba yana karatu da ya ɗan kuskure kaɗan sai ga wanda ya kalli wannan ya kalli wannan sai ka ga ai sun gyara Allah ya kara albarka na'am to shi ma irin wannan talakawa da za su za su iya ce kansu inda za a ji a yanke to su ma da wani kusur ce ce babu da ke a kansu shi ne nesa ala bu'afa wala ala barba wala ala nazina la yajidu da bayu fuqura harajun idza kafaru billahi wa rasulihi bismillahir rahmanir rahim ليس على الذين آمنوا وعملوا ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله
ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. to sai Allah ya ce ce wannan rukuni da mutane guda uku duka babu nufi a kansu idan ba su yi jihadi ba, amma sai Allah ya sa sharadi yace idza nakahu lillahi wa rasulihi, da sharadi idan sun yi wa Allah da siha sun yi wa manzon Allah da siha sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma sannan da jin kai ne. na'am wala ana ba mu ce ba addu'a fa mun da ya ce da addu'a fa to almar da marasa lafiya mun da ya ce marasa lafiya alladheena la yaquluna ma yaqulun mun da ya ce da wannan kashi to sai Allah ya sa mu sharri yace da suke wa Allah nasiha suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha. ya ake yi wa Allah nasiha, ya ake yi wa Annabi nasiha? tun da aka ce idza nasahu lillahi wa rasuli, wato ita kalmar nasiha a ranar balarabe ya ce da sahatul akala na sake zuwa idan da zuwa akwai ɗan kwari-kwari da ɗan kito na yi kiton zuwa ko saboda da mana da su ku alƙalar yi a daure to da haka kare da zai daura da hada idan aka ga ta kito to an maka da siya kenan an take ta an gyara ta ba ta da ku an gane wannan yayin da ake ɗebo ta daga inda aka kan da auniya ko amiya ko amiya yau da samun hausa daga sanawa to sai malamai suka ce nasiha daga wani zuwa ga wani abin da take nufi shine iradatul khairi lil mawsul lahu, shine wato nufin alkhairi ga wanda kake yi nasiha ne. idan nan da sake ka da alheri na yi maka nasiha, idan ka rufa ce da alheri ka yi mai nasiha, to daga nan ne hatta idan zama kawo ajiye a yi da wasu da alheri ne in ka zama da labarai sai ka sai na maka nasiha, idan ka zai kai kawo a wajen da sai na maka sauki a yi da rufa ce da alheri ne sai ka kai ɗan kasuwa da yana da nasiha, ne da duk da yana da nasiha yana so kwastomomi alkhairi ta hanyar yi musu ne yi musu sauki. to shi yasa aka ce za a fara lillahi wa rasulihi, da wannan ne shi ne ya samu damar yaudar annabi Adam. babu zaɓin bakin da bai yi annabi Adam ba akan ya ci wannan itaciya da shi da Hawwa, amma sai suka ƙi yarda. to sai musu rantsuwa, Qur'ani yake wa qasamahuma إني لكما لمن الناصحين. وقاسمهما تيشي ɗaya rantsuwa annabi Adam da Hawwa, me yake musu ce inni lallai na kuma a gare ku lamiran nasihin ina cikin masu rufin kira alheri yake son ku da shi yasa da ba ku wannan shawara. wanda ne hade da wannan rantsuwa da aka yi ya kama hankalinsu ba su tunanin akwai wani halitta ubangiji da za ta iya rantsuwa da Allah akan ƙarya. a tunanin annabi Adam wanda ba zai yi ba, saboda ya san girman ya san girman Allah wanda ke sarki. da yake sanin girman ubangiji ne kamar tsaye da ubangiji kuma ka san ƙarya kai shi ne ƙarshen abin da za a gina wa Allah ba ka san girman shi ba. to shi ne Qur'ani yake wa qasama kuma inni lakuma lamina nasihin. wannan ne dalilin da yasa ya wara da Yusuf a lokacin da yake so su lallaba su ɗauki annabi Yusuf daga mahaifinsa su zo daji su zama da shi. ai akwai magana da suka faɗa masa, قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. قالوا يا أبانا يا سيدنا ما لك بشجرة لا تأمنا على يوسف، باك إيا أجل شيئا نبوة يوسف
ƙanin mu ne ɗan uwan mu ne amma idan yana cikin muhankalin sa bai kwantawa sai ka jawo shi yana kusa da kai lokacin da kake samun da tsuwa saboda ne wa inna lahu lagasibun a da tsaye da ɗan uwansa wanda kadai ya ba da tabbacin cewa ba za mu sai shi da abin da ba alheri ba duk abin da za mu sai shi da shi ne alheri shi ne suka cewa inna lahu lagasibun domin kalmar nasiha tana nufin kaiwa ƙorewa wajen nufin ɗan'uwa da addini shi yasa kaka kuskura da sunan nasiha ka ɗora ɗan uwanka musulmi a kan bugu na hanya ka ci amanar kalmar kuma ka ci amanar ɗan uwan nata ita abin da suke ƙunshe da shi shine ne sai maka addini malamai suka ce ita wannan kalmar an fara jin ta a bakin annabi Nuhu alaihi salam a bakin da aka fara jin kalmar da fiya a lokacin da ya zo ya mutane su wa'azi suka ga masa bakar magana suka ce inda ladaratu fi dalalin mubin قال يا قوم ليس بي ضلالة قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أما تكلم annabi ne ya yi zuwa ji su kai ta Allah da bauta sai ka ce kai saurara ku ji inna la yaqfi dalalul mubin lalle kuma muna ganin da cikin bata ne bayyananne saboda kowa da irin gilashin da yasa yake kallon duniya idan ka sa gilashi da haske sai ga duniya da haske ko dan uwa sai ka kalle sai ga da haske idan ka sa gilashi da duniya ya ga gani sai ga duniya da duniya to a kace shi kullum yana yi wanda ke kan hanya ingantacciya kan mara kace da zai kuma kai wannan saboda ya kuma da wanda bai kuwa ta kama yanzu da bai kuwa ta kama ka kai da kai yamma amma kai ka dauka yana yin tabiya ka dauka kuma kake kai da ga mutum ya kalle yana sallah kada ka karɓa da shi da kokarin cijewa shi da ka tace da Allah idan yake kallo gaba zai kallo to ya wani an gane wani daga nan da ba ka ce zai shi ne shi ba ka ne to daga ranar ya warke an samu kan ciwon amma magana da ke ba shi ne da yadda shi ne ka ci bai sai da kake kwana ɗaki kake rufa shi yake kwana a jiji to a lissafin ka shi yake kan daidai ta fara cikin hauka to wannan ne da yasa aka ga faɗa wa abin gudun cewa suna gudun shi a cikin bata kana sai ce da su ya ƙwaro ya fi mutane da laisa bi da rana ba ma aka tattare da ni walakin sai dai ni rasulun manzo ne min rabbil alamin daga ubangiji tare sai gaba daya mene ne asamin da Allah ya koye su uballighukum risalati rabbi in isar muku da sakon ubangiji na wa ansahu lakum sadaku nasiha sadaku ne nasiha kenan kalmar nasiha a wannan dole na duniya an fara jinta ne a bakin annabi Nuhu alaihi salam daga nan an sake jin wannan kalma a bakin annabi Hud alaihi salam a lokacin da mutane suka ce da shi inna la naraka fi safahati inna la qalu ne farkon aya sai ka kawo وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله لكم من إله غيره أفلا تتقون
قال الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أدعو في ذلك الدين وزارة سواجي بني جري ولا بكل دعوة كفر الإسلام هذا عشان ذاتي فبارد كيف تشوف إن جاء لك في صفاء لم يمونا جرس أشكموها وإنا لنزيدك من الكاذبين فذلك فتبقى نفسك مكانها من جميع الشيء مجال على أكتب مكانه ببعض ذلك كنتم شيء أفضل كريتين matsiya addini sai da ya daba shi yasa ita mai wa'azi sai zara da ni sai fara da hakuri sai mai dawa sai ta hada da hakuri a da ya ce ko ya ce ko ya ce a da ya ce kowa gaskiya ya ce kowa da yi shi ga ce boga ya ce yi bai ta yi ya ji kowa a mara suka siffanta shi da hali duk abin da kishe siffanta shi ba wanda da siffanta shi da ita ba yanzu turawan duniya duk abin da musulunci ya rere shi abin kyama da sadanci ne amma idan ba da shi da musulunci kai ba to ba abin kyama ba ne ba sadanci ba ne abin da musulunci ya ce a gaje mu sai ya da suka ce da zai yi wa ɗaya ne ɗan ta'adda ko to yanzu sai aka samu manyan mawaƙa da suke takama da su da manyan ɗan wasan ƙwallon da suke takama da su wata suka aji jeri sai aka ce yanzu za mu da ta'addanci amma da su is a passion sai da ya ga ƙasa da dama ana aji jeri ba duka da kasa da suke ajiye mu saboda koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wani yana koyi da wani ƙasar da wani jiri a ƙasar Brazil amma ya ajiye mu saboda da shi ba ya yi shi ba ya yi lokacin da aka suna kasa da gaggai wando ya ce alama ce an ta'adda a yanzu da gaggai wando shi ma ya sa da gaggai wando ma bakin wando ya sa da ɗan takalma to sai sa farasa ko sai sa farasa ta da shomi ya ce to amma idan da fita tsara shi ne wayewa kullum suna ga yanzu shugaban wa'ayi ta duniya ita ce akuya daga ni kowa ne fita tsara ita ba riga ba wando ba buriziya ba ƙarfin jiya mata ta kai sauka da bindi ta ɗan rage matsala ita ake da ta kace kiriyar ce bindi ba za a ɗaga shi da sama duk abin da ya faru so wani shi ne gwada maka yadda ake yi wa musulunci rashin ne ake musulunci rashin adalci Allah ya gaba mana kuma duk likitocin duniya sun yadda matar da ke sa hijabi fata ta tafi lafiya shi yasa kasashen musulmai ba mu san kansa ta fata ba kafin da suka samu da kansa ta fata dogon labari amma kasashen da ke tafiya tsirara kansa ta fata ruwan dare da duniya kai ko abu da kaje likita ne maka allura idan ne ka gawo wurin da yake a lulluɓe ko a dubba ka fasa da ruwa a samu wani irin da yake ɗaya ko a ce ka ɗan fasa da ɗaya a ɗan samu wani irin da nesa an gurin magu ɗaya ke sai an gurgurje ba a gurin da sai a samu ɗan ruwa a duka wani hijabi ɗaya ba ka sa hijabi
laushi da taushi da sauƙin fata jikin su ba da rabi wanda yake take sa hijabi wannan tsibi da cikin hijabi yake sa ka ɗan wata ƙaramar zufa daga ciki to wannan zufa tana tsiga tana kuma ba cikin gare saboda haka jikin da sai gaba a ji sun ji su karɓa Allah ya halakar da su gaba daya farin da abin da ta da magana يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. إنه أبو جعل محمد صلى الله عليه وسلم وتدرسه ما ينسى أبو جعل شيخ ابن ربيع شيخ ابن ربيع مش من كافر مكة أكثر فلاس غير abin da shi a jawo jawo kuma zai a zuwa cikin wata tsohon rijiya da ke bada aka tsira a cikin da rijiya sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana nika gawo shi yana karanta musu wata aya inna wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan ya fi kafaran maka bayan da ya samu abin da Allah ya bada alƙawari cewa mun kana da su ne ba da sara ga alƙawarin Allah ya tabbata to ku da ga alƙawarin da Allah ya rufe in ku kana da mu Allah zai yi ma da rufe zai kuje ta ku zai kankanta da ku zai harkar da ku ko ba ku sa ma alƙawarin Allah ya rufe ku a gare ku maza Allah ya tabbata ya mare أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. wannan ayar ce magana ta ajiye da tsakanin kafirai da musulmai a filin alkiyama to bangare da ayar da Allah sallallahu alaihi wasallam ta musu yace ko ba kun samu alƙawarin Allah gaskiya to za mu ce da Allah sallallahu alaihi wasallam ina ya rasulullah wadanda ba za mu yi amma da ya abu da kuke fada da zalla sai kalle su da rake da wani ne da yake hannunsa ku da kuke raye da ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba a hadisi suna jin abin da nake faɗa to irin wannan wa'azin da manzo Allah tana sani ya wuri da ga mu a badar to irin shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutane bayan harkar da su yake ya ce Allah la kada a cikin risalar rabbi a cikin yace wani sahabi da kuma da yake da siya to shi da aka samu matsala walakin la tu'minu da su sai dai ku ba ka san masu da siya ba ra wannan da Allah da wa'azi da yake su ya yi a ƙarin nuna duke su da alheri sai dai su goma sai ya ake su da alheri ya ake su da shiri ba shi yasa su kai tawa shi da ta da misali malamai suka ce wannan sama an tashi zuci a bakin annabi Shu'aib bayan an harkar da mutanensa وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي فتولى عنه وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آتى على قوم كافرين. abin da yake faɗa yake ya fi mutane na hakika na isa muku da sakon ubangiji na laqad afartukum risalatu rabbi yace wala sahatu lakum shi wata annabi yace laqad afartukum risalatu rabbi shi kuma annabi sai yace laqad afartukum
risalati rabbi yace wanda ta ci nake sanar da muku rasiya kuka bi ne yace to fa kai fa aka alaka da kafirina yau kafirai duk da yayin da yake sa kai wa zai ko ba ke da gaba yake gudu yace yana da ciki yana da dawo da kafirai ma'ana Allah ya fara Allah ya yi Allah ya fara bala da yake sa kai Allah ya fara kawai wanda ba ya fara sa kai to shi ba da shi ai ba da kalma ta ne ta nasiha daga bakin shi to daga nan sai da kalma bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce addinu ad-nasiha maza da take addini da gaba da nasiha ita ce addini maza da take sanin wani da wanda bai gare wani da take a hajji arfa ita ce aiki da jawa ba da kare ta jiwa ko akwai rafi akwai sa'i akwai sa harabi da harama akwai abubuwa da dama har da bayan yanzu har da zaman guda har da sujuba har da zuba ba su gani ba ya kuma abin da ke alhaji arafa arafa ta ce haji ne ba kyau dukkan aikin haji aikace-aikacen da za a yi babu ne rukuni bai karfi kamar haka duk abin da kamata aikin haji akwai da bayan da za a gyara amma idan karka arafa sai dai ka ji a kalarsa in dai a fara da samu ba sai dai ne sai ka ji a kalarsa to sai abin Muhammad sai ya ce addinu ad-nasiha nasiha ita ce addini sabai da ba ta ce da wannan magana sai ta ce ne ya Rasulullah ya Allah da nasiha jama'a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasiha jama'a ala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lillahi to dan wanda ake so ka fara da nasiha shirewa Allah ya za ka yana da siya shi ne game da wani shi kadai kar ka haɗa shi da kowa ka zarka da shi a wajen bauta ka halatta abin da ya halatta ka halatta abin da ya haramta ka yi da aka rawa ke aiko ka yi da littafin da ya saukar to wannan shi ne kayi wa Allah da siya ka yi da akwai tsiyama da zai zai masa misali wani duk da shi da siya da yawa da shi daga Allah madaukakin sai maza ya ce da rasulu da kuma suna da manzansa shi da aiki wa kasa da yake suna da kasa da zaka fara sanin siya ta aka mutu wa Allah na'am wa tasdiqu mutu wa akbar na'am wa ibtida'u ma ha'ala wa zaja na'am wa alla yubada illa bima sha'a yi mushi da a cikin wurin da ya bayar don ka sa cikin duk magana da ya faɗa Allah ta rabu da ya gane kasu ya ku fara da musan da duk abin da ya hana ya tsawa kuma kada ka bauta wa Allah da wata ibada sai ibada ta fito daga ofishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan duk da cikin da sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam na'am wannan cikin da sai ga manzo Allah da kuma yana da tafiya da magana ta yana da sai da kauce shi yana da tafiya da magana ta yana da sai da rubutu sana yana da tafiya da magana ta yana da jima wa matan da ya yi yana da tafiya da magana ta yana da jima wa sahabbansa kamar da tafi duka wani da tafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne rasuli wal kitabi haka da suna da alƙur'ani mai girma ta kuma kana da littafi ka haddace abin da Allah ya sanya kuma ka haddace wa littafi ka yi aiki da dokokin da ke cikin littafi da shari'a da kuma a cikin littafi ka haddace abin da littafi ya halatta ka haddace abin da littafi ya halatta ka zama da littafi da rubuta shi wanda yana cikin da suna da alƙur'ani mai girma sai ce wani a yi batun musulmi shugaban da su yi ba ta musu da siya ya ake shugaba da siya yana da shi ne shugaba da siya
yi masa fata alheri da fiya da shugaba yi masa fata alheri ya yi kuskure da fiya da shugaba sai bayan ya ce wa ne shugaba ka ce wa ne talakawa a kuma wani sadaka in ya yi da wata ba daidai ba a cikin talakawa wata sai a ɗauki a kan laifi da ya fi ba shi kaɗai ba ne akwai ire-irensa duka sai su ne sai su duba a masa da suna kuma a bayyane da ya ba shi kaɗai ba ne wasu masu irin waɗanda ba a san da su wasu ba za su ba shugaban da ya ba daidai ba ya za a masa da suna shugaban da suka suka shigo akwai shugaban da ya yi da kwakwasa ya ce ya ba daidai ba ku zo kuma da siya to shi wanda ya ba daidai ba za a yi a tafi shirya mashi da siya ba a kasar da zai ba kan da kai kan da wani zai shi a ta tafi shirya masa ne da siya idan ba kai zai shi ba farfesa ya sai zai shi sai gaya farfesa sai zai ta masa da sakwai masa waje wajen ya tafi da tafi da ita ba idan farfesa ba zai gari shi ba wata yi na mace wanda zai yi gari shi sai yake iya musu tafiya sakwai da tafi da ita ba sakwai akwai yadda ya kuma kuma gaba da ya iya musu tafiya ba da ya zai a masu tafiya ko kuma ya da suka sai sai musu tafiya ba za su ba ba za su yi rufiya ba su suka sai su iya shi amma in sun zai zai a magana kan gina da baki a kawo ba za su masa tafiya a kan matsalolin da ba su ba ba a yi ba wannan da zai sai rufiya su gaba da ya yi sai zai da yake da aka ne an samu matsala sai ya kuma kuma ba wani wanda zai rufata ya bada rufiya sai zai rufiya ya yi da ita sai a farka mata a masallaci su shi rufi zai su dauka a gefe gare shi da shi a rika ita kuma ta zama ta yi amma idan aka yi da ya samu shugaba a gefe a masa rufiya sai kace bari ka ya ga masa rigar mutunci a cikin taro to ka ga da su ci a cikin addinin mutunci al-mu'minu yantahu wa yasir mu'mini zai kama hannun jagora ya gashi a gefe masa da siya kuma riba masa asiri har ya gyara a sani ba wal munafiqu shi ko munafiki ya hasifu ya ayyu shi kullum ya ga rigar mutunci da aikata wa hadu ya ke Allah ya gafarta mana sai ce wa abatu da kuma da siya da sauran yan uwa musulmai ya za ka da siya da sauran yan uwa musulmai yana da cikin yin shugaba da siya yi mashi addu'a yi mashi ne addu'a da suna gane wannan yi wa shugaba addu'a ta alkhairi yana cikin manhaji da ahlus sunna ya halatta malami ko wanda ba ba jagora a cikin ilimi ba ko limani ya yi wa shugaba addu'a Allah ka shirya mai shugaba Allah ka gyara shi ba addu'a ta fara shi ba addu'a ta neman Allah ya gyara shi saboda al'umma ta samu ta samu cikin ta samu zaman lafiya idan kun ji limamai da malamai suna yin shugaban dubu addu'a kar ka ɗauka ta yi shi ba haka lamarin yake ba kar ka ɗauka fara shi ne ba haka lamarin yake ba tsari ne da addinin musulunci domin shugaban ne gari Allah ya zama samu sauki ko ba ya samu sauki ba to ne kuma ce maka ya yi wanda suka da lafiya ne ya ga da cewa ya ta da shugaban ko har ya ka jira yana ka to da ma sai da kuma addu'a ya Allah ku tsine maka kun shari'a to ku tsine maka ya Allah ya Allah ta hawo ta haka ba da ku sai ka sai kuma kan ku ba da ku sai kuma a sai da addu'a Allah ya gyara shi ba sai da shi kada ku sai ko da ne saboda kai ku samu sauki ku samu mutu ku fita da cikin wani ne ku ci idan ba da ne ku sai ku gaba addu'a ba ku gaba sai ku maka ba ku kana kawo ku da cikin da aka ce maka dan ku gaba ne da shi da yawa kuma kuna cikin mota ko shi da kuka mota ko yana da ina da bidiyo ai an ga kana da shi an yi wa muka ya fada ga ko ku biya da shi ku ya ga ku ba sai wani mutane ce Allah ka sabu zuwa da hauka cewa kowa ya ta sai dai ma Allah ya ta ta
sai haka da Allah sai kun za ta muku wani gaba nayi sai ya kuka gari wani bala'i a lokacin da muke da sauki amma jirin da ba ta da kwaga da yake ne shi ba su lura da Saudiya ba san da juwa da za a yi limamin da ya turba juwa ba yi wa shugabannin su addu'a ba zai kira sunansu ya kira sunan shugaban ƙasa ya kira sunan mataimakin shi wani da ahad ya musu addu'a sojoji ya musu addu'a ƴan sanda ya musu addu'a kwastam masu tsare boda ya musu addu'a immigration ya musu addu'a Allah ya taimake su da na yi sabbi tsakanin da Allah da shugabannin su na Saudiya da za mu na Najeriya wajen suka guda rawa tsakanin da Allah da sabbi da su suka guda rawa ko da su suka guda rawa da su suka guda rawa shin addu'a da suka musu abin da ma ta yi amfani ko ba ta amfani ba ta yi amfani yanzu ba ta kuma da yake tsaro a Najeriya ka taɓa yake tsaro a Saudiya a Saudiya ba ta tafiya sai da daddare sai da ya dare ta fi daɗi ta ɗauki titi an gyara ma titi an sa ma wuta lantarki an ba shi je dama da hankali yadda duk ba da tsallato ba akwai da aka yi da dawa yadda yake gani ne da sai ka yi gwargwaro ba zai sa ka faɗi ko ka dubi gwargwaro ba sai ka yi da rasa yamu ne kamar wata tashi da ya tashi da wani ɗari ka samu wata muhaka ga restaurant ga wurin wanka ga abinci ga shayi ga masallaci kamar na ka huta ka sha shayi da ka sassata ya الدجاج على البشرية الدجاج على الفهم جاء في الانتظار جاء نظر الأطاج خارج الجبل تقول الجميع لا تخاف إلا الله ما تقول كل الله في الله تقول أبو جاء تقول يقول لي الدنيا وإذا ما قلت تقول فاشيك تقول زفرا kenan addu'a da aka yi shugaban ta ya bari goje fadiwa da aka yi a cikin tashi muna tare da mata ta da jefar da wata a tashi a jida sai da muka kawo hotel sai shi a tashi jefar da wata da su kita daga tashi da shiga aiki sai shi a tashi jefar a inda muka sai a kasuwan ta a cikin tashin da muka shigo ne sai ya yi sani sai a cikin tashin ɗin ba da aka kira na karanta wasu messages da aka kira mu so ina da tabbata a cikin da ke yin za ka katawa sai ya ka kira ka katawa da ke zai rubuta kafa rufe ka zai rubuta hotel da ke mata ta kai kefar da waya a tashi abin da aka tafi da sai ya ce da ce ba ku yi kaza aka ce tashin da kuka shigo a yanzu hotel ta ake ko ta shigo da cikin hotel da ke ta shigo da cikin hotel sanar da sai za ka yi gane karfe ne kuka shigo da ke yana hasashen karfe kaza da yi wuce biki kaza da zuwa aka ce kowa ɗaki za a kawo muku yau ya fi ɗaga mai ba kuma ɗaki ta kalle da ce wani mutane sun da suke fara gwada da su kan to ya za a kawo yau da sai kere ku gida ashe idan mota su fita shigo akwai kyamara da duk mota su shigo sai ta ɗauke ya fanta ta ɗauke ya fanta fanta idan a wajen aka ajiye akwai kyamara a waje da duk motar da fashe sai ta ɗauke ta motar ta ɗauki dabba mota sai ya ga wanda aka kai kyamara su duwa ta yi sai da motar ta shigo ta yi fashe ɗaya ta ce zaɓen wuce daga cikin ta da wuce kawai abin da suka sai aka tura da jami'an tsaro cewa mota kaza an yi mantuwa a cikinta mai raba kaza ga abin da aka banta a cikin minti biyar ayyukan kafin babu da yawan duk da bai samu sakon ba yanzu aka yi abin da motar sa ya yi fashe ya fi jiwa da gani ba ya fi ba da cikin gudu ya nan ba a gawa ya gani a cikin ta gashi ya dawo ya mutum muna cikin ɗaki in Allah ya gida abinci 30 zuwa minti 40 ba sai muka gana kan su kofa ɗaki ina kuma
kawai sai zai kuma wata ta kada yake sani a nan wato shaidar ruwa ya ce marafi ina sani ya ce ga wayar da kuma zubar zan fara godiya Allah ya saka da kan shi har ya saka da masu kamar rabewa aiki da kansa ya fi ya gama da shi da ni da wanda yake ga wani ta ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu to yana da iyaye ba waya in ba ta shawa ta ɗauki wani zai gari ta ita ne yin gaba da idan za ta turbi ba za a gari ta ka tuntu yana rama ta da aka turbi shi ana rama a yi da aka ya ta ɓoye shi ƙarƙashin duka sai ya san ta ƙwa'ani daga bakar ruwa na su shida ya kawo ta ta bakwai yan rabi Allah ya fi shi to sai ba da yake ko Qur'ani kullum ba ya ce ba ta wani ba sai mu da yawa sai ne sai Qur'ani da bakar hadda su shira ya kawo ta mako ko ba shi kana da alama cikin da ba akwai wasu ma da Qur'ani su ba sun saka su ba ta alama ce da tabbata da ba shi da ajiyar gobiya su ma ta saka su ma ba da mu mun san da sai ya ta ba har ta ubiya ta da gobiya da ba da Allah ya yi ka kusanta shugabancin sai da nan saboda ana musu ne ana musu addu'a mu yadda ba da inda ruwa ya shugaba addu'a sai sai ya ɗauki ya wani kazari shi da buƙatar sa ba ba ya rubutu saboda a ɗauke masa ta faɗi zaɓe shi ne shi ko har duniya da yanzu ta kasa wani suna cikin misalin sa a ya samu da suke da zai kama maka sai zai ya ce malaman gwamnati da ya da talakawa da cikin bala'i ana masallatai suna faɗa ɗan wata na kare ta sakare da ya ce to duhu ya yi gaba da mutum ai sai ne duhu Allah ya ce ba ala kuma duru da rukari ba su da sawa ba a laifi a kansu ko a kama su da laifi sai Allah ya ce ne wallahu ghafurur rahim Allah da gafara da jin kai so har Allah ya ta da Allah ya yi da aka zo ba su da gasara ma da ko rahmatullahi